A yanzu dai babu abin da yake trending a kafafen sada zumunta irin maganan Momi Gombe da kuma Mima. Kowa dai ya sani, Momi Gombe da Mima ƙawayen juna ne, wanda hatta kama komai nasu iri ɗaya suke yi, sai ka ce Hassana da Usaina. Ganin yadda Momi Gombe suka shaƙu da Mima, hakan ya sa Momi Gombe ko da a ce gurin shutin ɗin fim za ta je, to za ka gan su tare da Mima. Sai kawai a kwana biyun nan a kafar sada zumunta ta TikTok aka ji wani jita-jite tsakanin Momi Gombe da Mima an samu matsala. A bisa bincike da wasu 'yan TikTok suka yi, 'yan bin ƙwaƙwaf sun ce dai abin da ya raba Momi Gombe da Mima tsabagen kishi ne saboda suna matuƙar son junansu. Wai ashe da daɗewa Momi Gombe ta ce wa Mima ta daina rayuwa da kowace 'ya mace idan ba ita ba, tunda tana da kuɗi babu kuma abin da ba za ta iya yi mata ba. Hakan ya sa wasu da dama daga cikin 'yan TikTok suke zargin